Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka muna gaishe da farkon nomba, ƙarshen nomba, tsakiyar nomba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da waliyai da shehunai da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. Afuwan komai abin da ya sa ɗabi'ar mu ne muna kawo shi dalla-dalla daki-daki yadda za ku gane. Abin da ya sa muka kawo ita wannan hoton taba magani ne za mu kawo na hana shaye-shaye. To shi sa muka yi amfani da hotonta wajen don a gane menene maganin kuma menene abin da yake yi. Dalilin da ya sa muka kawo muku wannan magani na hana shaye-shaye, wani bawan Allah ya neme ni ko ya kira ni ya ce min ya je ya karɓo iska a kudu ɓarayin Ogun ne ko Kogi, ya samu iskar, ya samu hadimin a gurin. To amma kuma sai Allah ya jarabce shi da shaye-shaye da neman mata. To muna samun irin waɗannan maganganun sosai, wanda zaka ji mutum ya ce an bashi iska amma sharaɗin sun ce sai ya yi shaye-shaye ko sai ya bar wata sallah ko sai ya dinga yanke-yanke ko sai ya dinga yin wani abu dai na zunubi na laifi. To duk amfanin da hadimi ko iska za ta yi maka in dai za ta saka wani mummunan aiki, to ta zama ba shi da amfani. Ina amfanin rushe lahira kuma ka gina duniya? Ai kaga ya zama abu mara amfani. To don haka abin da muke ba mutane shawara, wanda duk zai nemi wani hadimi ko ya nemi wata iska ko ya nemi wani rauhani, ya samu ƙwararre wanda ya sani, wanda ya iya. Kuma kar ka yadda a baka sharaɗi na duk komai kankantar abu, duk yadda kake sha'awar su da shi. Alhamdulillah waɗanda duk muka bama ko waɗanda duk muka tura ma ko waɗanda duk suka yi amfani da wannan ɗin, za ka ga babu sharaɗin komai. Wanda duk muka bama hadimai ga wanda ake kawo ma kuɗin da wanda suke maganganu ko suke mu'amala da su, za ka ga ba sharaɗi ko na turaren Binta Sudan wai ka shafa ya bayyana. Duk lokacin da ka bukata kawai da ka juya ka motsa zobenka la ilaha illallah ko Allahu samad ko subhana rabbika ko ya Muhammad ko dai wani abu ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ko astaghfirullah, nan take hadimin zai bayyana. Duk abin da ka sa shi zai yi, duk abin da ka hana shi zai hannu. To irin waɗannan iskar da za a je a ɗauko a ce za ka dinga yanka rago ko za ka dinga yanka kaza kana ba da jini a wani abu, shirka ne. Don haka dan Allah mu guje shi, musamman a ce dan za ka yi amfani da hadimi ko iska sai ka bar wata sallah ka ɗauki wata. Na san mun kawo hadiman da akwai wanda lokaci guda sun bashi fim miliyan 100, akwai wanda za ka ga lokaci guda an bashi miliyan 60, akwai wanda za ka ga miliyan 20, musamman hanyar na kawar jinnin nan. To amma duk sallar asuba da su ake, duk ayyukan alheri suke gina. Sai ka je ka ɗauko wani hadimi saboda kawai kana sha'awa a baka a ce sai ka yi shaye-shaye. Kana mutumin kirki ka samu kuɗi kuma ka zama mutumin banza, ya zama kana rusa katangar lahira kana gina ta duniya a gurin. Allah ya kiyaye mu da irin waɗannan abu. To insha Allah mai wannan tambaya ko masu wa'annan tambayoyi dan suna da yawa, wani kuma za ga yawan ciwon kai, wani za ga yawan neman mata bayan ya samu hadimin. To hanyoyin da muke bayarwa duka ba irin wannan bane, kuma ba su da cuta kuma ba su da cutarwa, kuma hatsali ma sai dai su ƙara ƙarfafa maka ibadu da biyayya da dokoki akan na dokokin Allah, da kuma ƙara kusanci ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman hadiman da muka bayar na ilhama din nan na karatu. To wannan maganin daina shaye-shaye ne mujarrabin insha Allah. Duk wanda yake so ya daina shaye-shaye, yayi yaƙi a zuciyarsa ya daina shaye-shaye, to insha Allah ana samun kalar taba ko kuma kalar wuyi ko kuma kalar yarmu ko ma dai kowane irin kalar abu da mutum yake sha. To insha Allah in an samu wannan, ko da giya ne yake sha, za a samu su, za a marmasa a ciki, za a samu kashin kare a daka su, a marmashe su, za a haɗa shi da kirji, in an haɗa shi da kirji za a haɗa shi da jiji, za a dake su. In ba a samu waɗannan abubuwan bala ba a sa guri ɗaya, ya naɗe su, ya kunna mata wuta ya sha kamar dai yanda yake shan tabar. To insha Allah yana gama sai a rubuta mashi tashiya, za a rubuta mai tahiyar sallah bakin salihin ya sha rubutun. To kullum haka za a yi har zuwa kwanaki 7 a jere ba tare da fashi ba. To insha Allah kafin kwanaki 7 ka daina shan taba ko wiwi ko kuma yarmu da sauran dukkanin abubuwa na laifi. Insha Allah za ka yi amai na duk abin da kake sha ko na duk abin da ka sha. Kai da kanka insha Allah za ka yi ma Allah godiya in dai kana son dainawa.
to insha Allah ka jaraba amfani da wannan sirri ka gani. Mu dai alhamdulillah mun jaraba mun yi kuma mun jaraba mun ba jama'a, kuma insha Allah kuma ku jaraba shi za ku taimaki yan uwa waɗanda suke cikin waɗannan damuwar, waɗanda suke so su daina. Alhamdulillah wanda duk muka ba wannan sirri cikin yardar Allah da amincewarsa, za ka ga Allah ya ba shi lafiya kuma Allah ya warkar da shi daga wannan damuwa. Da haka insha Allah kuma gashi nan ku jaraba, kuma mu yi ma 'yan uwanmu da masoyanmu waɗanda suke da hadiman da suke sa shi wannan shaye-shayen da neman mata, da Allah ga sirri mun zo muku da shi fi sabilillahi a jaraba. Sirri ne na hana shaye-shaye, mace ko namiji, kowane irin shaye-shaye ne, kuma an sani dama ɗabi'a ne ma wanda duk yake shaye-shaye na yuyi ko yarmu ko taba ya ki daina, da Allah a samu kuɗin cizo a sa a cikin tabar a naɗe ya sha da shi, wallahi ba zai ƙara yi ba har abadan abidina. To kuma akwai sirri da muke bayarwa na gari na hana shaye-shaye, wanda shi ma Allah da za mu yi magana a kan shi. Akwai sirri da muke bayarwa na rubutu, shi ma na daina sata in yaro na ɗauke-ɗauke, shi ma Allah da za mu kawo shi. Kuma akwai sirri da muke bayarwa ga wanda yake da jarabar shaye-shaye, to wanda Allah ya jarabta da shaye-shaye shi ma za mu kawo wannan sirrin cikin yardar Allah. Don neman ƙarin bayani za a yi kira mu a 081 300 10609. magana Alaramma wanda aka fi sani da barista, wanda ake malakabi da maji daɗin rauhanai Zaria. Kira ma a 081 300 10609, ma'ana 081 300 10609.